Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau zan muku bayani akan wannan wanda ban taɓa muku shi ba. Yanzu kamar wannan robot ɗin da muka siya, kana so ka san me ake yi da kuɗin ka kake samun wannan kuɗin, me suke maka da kuɗin kake samun wannan kuɗin. To abu ne a bayyane, sannan kuma da profit ɗin da suke kawo ma. Idan ka duba yanzu wannan ba robot bane na $20, wannan gashi nan ga aikin da yayi na jiya. Wannan shine aikin da yayi na jiya. Idan ka duba ga loss ga wannan target wannan me yake da suna history profit and loss na shiga baki ɗaya. Kun fuskanta ba? To idan ka duba gashi nan wannan da ya shiga wannan token ɗin faɗuwa yayi, da ya shiga wannan token ɗin riba ya ci, da ya shiga wannan faɗuwa yayi, ya shiga wannan ya faɗi, ya shiga wannan ya faɗi, ya shiga wannan ma ya faɗi, ya shiga wannan ya ci riba. Kun fuskanta ba? To ma'ana dai complete wa'innan token ɗin da ya shiga, wanda ya ci riba ɗin ga su nan guda biyun nan ne, wa'innan guda biyun su ne ya ci riba a kansu. Kun fuskanta ba a asara ba ne, ana asara, amma me duk asarar da zai yi kafin ya ba zai taɓa dawo maka da asarar 70% ba. Kamar alal misali kun yi da shi zai ringa baka 100% profit, ko sai kasance cewa an yi asara. Kamar yanzu wannan ai asara yayi shi ma robot ɗin. Misali nake muku, zan je kan na ƙasa ku fuskanci komai. To da ya tafka wannan asarar sai ya dawo maka da 80% na profit ɗin da ya ce zai baka. Kun ga shi ya ja 20% asara kenan. Kun fuskanta ko? Ka ɗau 20% asara. To kamar alal misali yana baka 0.6 ɗin nan. 0.6 ɗin nan daily income yana baka 0.6 ɗin nan. Sai ya kasance cewa yanzu ya zo ya baka 0.59, 0.58. Kun fuskanta ko? Kowa yana yin aikin robot nashi daban. Kar ka sai na $20, wani ya sai na $20, ka ɗauka cewa duk asarar da naka yi na wancan ma zai yi da no. Kowa robot ɗin shi daban kuma duk kala ɗaya ne. Kamar yanzu na sayi $20, wani ya sayi $20. To ta iya yiwuwa duka su shiga token ma kala ɗaya, shi wancan ya ci riba, wannan ya danganta da yanayin target ɗinsu. Kowa da yanayin talent nashi, kun gane ba? To kamar yanzu wannan robot ɗin na $80. Idan ka duba gashi ga daily income nashi, idan ka duba ga nan shine wannan daily income nashi. To ga adadin coins ɗin da ya shiga ya je trading. Kai da kanka anan ka san cewa kuɗinka halak yake juya ma. Saboda me? Crypto trading halak ce. Crypto trading halak ce. Yawwa ba forex trading bane. Ka san ina kuɗinka yake zuwa. Ga lissafi, wannan project ɗin sun yi abinsu a cikin tsari. A tsare suka gina project ɗinsu. Yawwa ba wai ka zo ka ce musu wai ai ana cin kuɗin ruwa ko kuma wannan kowa ya san wayannan token ɗin suna kan sex exchangers da DEX. Duk za ka same su. Idan ka duba BNB ne na farko signal ɗin da ya shiga, wannan trading ɗin da ya shiga BNB ne wannan. Idan ka duba amma baka san shi ba to Binance Smart Chain Coins. Kun fuskanta ba, ya ci riba da ya shige shi. Sai ya zo ya shiga wannan coins ɗin gashi nan wannan. Kamar wanda da muku alama a kan shi. Da ya shige shi sai ya faɗi. Kun ga short, sai short. Sai ya zo ya shiga wannan AXX ɗin nan gashi nan shi ma sai ya ci riba. Kun ga long. Sai ya zo ya shiga wannan shi ma sai ya ci riba. Sai ya zo ya shiga wannan shi ma sai ya ci riba. Sai ya zo ya shiga wannan shi ma sai ya ci riba. Da wannan ɗinsa me zan ce trading nashi na ƙarshe ta ɓangaren wannan sex ɗin sai ya shiga wannan shi ma. Da ya shiga wannan sai faɗuwa. Kun gane ba? Sai ya zo ya shiga wayannan daga baya duka. Kun fuskanta ba? To anan kaga ya nuna maka history duka abin da ya yi. Duka abin da ya yi a ranar. Trading ɗin da ya yi a cikin 24 hours ɗin. Ya nuna maka ga coinsan da ya shiga da komai history duka abubuwan da ya yi a cikin kasuwa. Wanda in kai ne baka isa ka yi hakan ba. Allah ba zan yi kafara ba, baka isa ka yi hakan ba. Ka jera su haka kowanne ka fita da kamar yadda ya jero su ga nan profit nawa 1, 2, 3, 4, 5. Profit 5, losing 2. Ya yi lose 2. To wannan kai za ka iya haka ne? To idan an gaya mutane abu, mutum sai ya tsaya ya kasa fuskantar abu. Wannan project ɗin sun tsara project nasu ne a tsare. Ka ji yanayin tsarin tun daga yanayin registration zuwa verifying da sauransu. Abu ne wanda kana gani in har dai kana da ilimi da tunani ka san cewa abu ne wanda ba ƙananan mutane ba ne suka yi shi.
an gina project ɗin ne akan ginin da ba zai rushe da wuri ba. Ba ma in Allah yadda, in Allah ya so yadda ba ma maganar rushewa a cikin wannan tsarin project ɗin, domin kullum shi ya za a yi building ɗin token nashi yake yi. Ku duba token nashi tun da ya shiga gashi nan, tun da muka zo, tun da kake ganin sa ba ga ya faɗi ba, sai dai tashi da yake, kuma ba wai daga shigowarka ba ne ya fara wannan tashin ko kuma wani abu. A'a, gayi nan ku duba market chart nashi. Kun ga price today, kun ga yesterday price, kun ga tashi yayi. Gayi nan wannan 1.794, 1.806 tashi yayi. Gashi nan tashi yake ta yi. Sun tsara project nasu ta yanda ba akwai tsarin staking ma, zan muku magana akan staking. Kun fuskanta ba, zan zo muku magana akan staking. Ana staking na shi token din, tunda idan sun baka, idan ya je robot ya dawo, wani ya baka USDT wani ya baka ta, amma gaskiya ba da USDT ya fi. Kun gane ba? Zan muku magana akan tsarin shi wannan me yake da suna staking. Shi ma ku gani gayi nan wannan project ne sahihin project, sun tsara kayansa a tsare. Yauwa ba wani magana wannan. Duk da yanzu wanda bai fuskanci yanayin yanda robot suke aiki ba da sauransu, to gaskiya ba zai taɓa fuskanta ba. A nan za ka je robot ɗin kan ya dawo ka buɗe kalli loss ɗin da ya yi da asarar da ya yi da komai, ka kalli yanayin aikin da ya ma. Opella ba magana wani rufa-rufa. Ka san kuɗinka halak yake juyawa ko haram, ba wai baka san kuɗinka me yake juyawa ba. Allah ya sa mu dace.